I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. I'm highly delighted to witness this day that my younger sis is getting married, Amrah. She's a nice, humble, very caring and religious person. Baby, I'm dancing. Today is the happiest moment of our life because I can say we're giving out one of our best, a hardworking young girl, an achiever of the family, a bright girl, a disciplined girl, a girl we're proud of and will always be proud of her. Kubrat Ahmed is someone that no one around her or no one that knows her would tell you any bad side of her. She cares about other people's feelings. She is trustworthy and she's the realest person you could be with because she says it as it is. He shares my dreams. I hope that someday we'll share our home. I found love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Kujerar tsakar gida wace zama na mata, wace ne ta wuta ga miji take ta fasara. Sama! Na ce kujerar tsakar gida wace zama na mata, banda mai duwawu a ƙasa kamar na kura. Nace in ka kuce in kwanta dan ba a barci na zo ba, in ka kuce in tashi ba ku ganni da baka kai ba, in ka ku kai ni inda ba zan yi wa in fito ba, gangar kiɗan ta mata ce ba maza ba. Sama! الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي الحمد لله tsakanin abubakar da kubra sadaki 50,000 an yi singa mu kuma mun shaida Allah sanya albarka mun kawo salati gafa 10-10.
sai da ka tsaya ka zaɓo abubakar kai ta yanga kai gogo don Allah ya nufa a yau ka yi aure mai sunna za ku yi ta ba ɗan kore ga maganar da zan yi turo kyaure akwai falala hamra da iya wure ki sha shagarin kiki ado da turare an shaide kikin kware gun wanka mai turaure a yau kina da turaka yau murna ake ta yi ba kuka sai murna ake ta yi muku barka Sadiq ga hamra yau an baka to Sadiq sai ka dinga yi mata hira yan mata ce gare ka daidai tsara komai in ya ɓaci sai ku gyara kar da ku yarda a yi wa bango tura Allah maganin mutum da na kura yau dai mangaren biki har ta zo to ga jama'a ta ko ina duk sun zo abubakar min yi ma kirayi gwarzo ana gasa ta kwalliya ga mata ana kyautar kuɗi gaba na zo sai ku sha shagali ana rawa 'yan mata kubura a gaida ke sarautar mata ana kallon kikin zamo 'yar gata ana ta du'a idan bi kai ki mahuta ki samu gani ina ruwanki da zanta Sadiq jarumin ki ne 'yan mata kai mata murmushi ta yi maka ita ma ki ba shi hakin shi za ya baki kema tuwon girma a sanya marar girma isa da isa kuna da masoya ma an ce kwariya sai tambariya Sadiq jarumi mana gaishe ka hammar yanzu ta zamo matarka rike ta amana ce aka baka Sadiq tun da an buga an barka sha gwagwarmaya kawai sunanka an gama hamra ga sarautar mata Sadiq hamra kai rukun soyayya a gaskiya ba abin da za mu ce dai game da hamra a gaskiya mun nuna mata je gaskiya ta ji tsoron Allah ta bi iyaye ala kulli halin to yanzu dai muna so ta ci gaba dai yadda muka santa duk inda ta je tarbiyyar da aka bata shi za ta rike daga gida har ba mu ce mata ga wane da wane ba mu dai mun bata tarbiyya iya tarbiyya an bata tarbiyya a gaskiya duk inda ta shiga ta san babba ta ji tsoron Allah ta san na gaba da ita kuma ka tare na mijinta abinda za mu fara gaya mata kenan aure haƙuri ne aure haƙuri ne haƙuri shine haƙuri kawai फिर भी ये सोचा दिल ने अब जो लगा हूँ मिलने पूछूं तुझे एक बार तू ही है मुझको बता दे चाहूं